ka daure ka kalli wannan bidiyon kafin ka gayyato mace cikin rayuwarka, don wannan bidiyon zai taimake ka kuma ya tseratar da kai daga tuggun mata. Na ɗaya shine soyayya ba ta warkar da namiji. Idan rayuwarka tana cikin tashin hankali, kada ka yi ƙoƙarin gayyato mace a matsayin wadda za ta baka farin ciki, don ba kowace mace ce za ta iya baka farin ciki ba, sai dai ta tarwatsa maka wannan farin cikin naka. Na biyu shine idan har kana jin tsoron rasa mace daga lokacin ka daga ka rasa ta, damuwa da mace ya fi sauran lalata soyayya komai karfanta fiye da soyayyar nesa. Na uku shine mace ba ta fadawa soyayya, kuma mace ba za ta taɓa fadawa soyayya ba saboda kana sa ran zaka zama wani a nan gaba. Mace tana fadawa soyayya ne da zahiri, ba wai shirye-shiryenka wanda kake tunanin zai amfane ka a nan gaba ba. Na hudu, iyaka a soyayya ba zaɓi ba ne, ya zama maka dole a matsayinka na namiji, saboda idan baka yi ƙoƙari ka faɗa wa budurwarka ko kuma ka nuna mata iyakarta ba, ma'ana abin da za ka ɗauka da abin da ba za ka ɗauka da wuri ba, to tabbas za ka ƙarar da soyayyar taka wurin ƙwato kanka 'yanci. Na biyar shine soyayya ba za ta taɓa saka budurwarka ta zama mai sadaukarwa a gare ka ba, amma girmamawa za ta saka ta. Sannan ita girmamawa tana samuwa ne daga yadda kake iya sarrafa kanka, burinka da kuma ƙwarin gwiwarka. Na shida shine idan mace ta kawo maka kwanciyar hankali da natsuwa cikin rayuwarka, kai ƙoƙari ka ga ka mallake ta. Amma idan ta kawo rashin fahimtar juna, tashin hankali da rashin natsuwa, kai ƙoƙari ka fita daga rayuwarta tun kafin dare ya maka. Na bakwai shine kar ka sake ka ɗaura rayuwarka ko kuma ka rataye farin cikinka a wuyan wata yarinya wai saboda kana santa, don duk namijin da ba shi da buri a rayuwarsa a ƙarshe zai yi rashin nasara a soyayyar, sannan kuma ya yi rashin nasara a rayuwarsa. Allah ya kiyaye. Na takwas shine idan har kana son ka zauna da mace lafiya, sai kana samun saɓanin ra'ayi da ita lokaci zuwa lokaci, saboda duk namijin da ba shi da ra'ayin kansa, ma'ana ba shi da zaɓi, duk abin da mace ta faɗa kawai yi yake yi, irin wannan mazan ake yaudara. Ka sani mata sun fi girmama mazan da suke da zaɓi. Na tara, a soyayya kake gane wane ne kai a matsayinka na namiji. Idan budurwarka ta kasance mai yi maka wasa da hankali da kuma rashin girmamawa da dai sauransu, ka binciki yadda kake jagorantar wannan soyayyar taku, don ina tunanin daga nan hakan ya samu asali. Na goma shine duk macen da ta ansa sunanta mace ta gari, za ta ƙara wa rayuwarka nutsuwa da kwanciyar hankali, ba wai akasin haka ba. Za ta tabbata ka mayar da hankalinka akan gobanka da kuma goban 'ya'yanku. Za ka yi nasara a soyayya ne a daidai lokacin da mace ta gane cewa za ka iya rabuwa da ita a kowane lokaci ka ga dama. Sanin 'yancin kai shine tushen sanin darajar mutum a soyayya. Ka tabbata macen da za ka zaɓa irin wannan mata ne da za su dinga ƙarfafa maka gwiwa a rayuwarka, ba wai ta dinga kashe maka gwiwa ba. Idan wata idea ta zo maka kace mata zan yi kaza zan yi kaza zan yi kaza, instead of ku zauna ku yi magana ku tattauna da baka shawarar da ya kamata ta ƙarfafa maka gwiwa dan ka je kai wannan abin, sai ta fara kashe maka gwiwa. Wancan an kai wancan kaza wancan, irin wannan matan red flag ne. Kar ka sake duk wani abu da mace za ta yi maka bayan wannan ba fa soyayya ba ce. Ka tabbata ka haddar wannan abubuwan da na lissafa, don ba shakka za su taimake ka ko ba yanzu ba, ko da nan gaba ne a rayuwarka. Ina mai yi wa jama'a ta fatan alheri a wannan watan mai alfarma. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Amin summa amin. Allah ya sa mu dace.